beat. Waccan ba babar jan wuya ba ce waccan? Ita ce, ya rantsi da Allah ita ce. Ai tsohuwar can ne ce, in mace take kan makari Ya ba. kamata mu je. Gaskiya a gaida tsohuwar Mu je mu gaida ita waccan wacce ko ba. katanga ce yadda ya gabata na yau. Amma jan wuya ina wuni? Gida. Ana ta fama da yara. Ko ga jan wuyan bai sa maka ce mun gaji maka ce ai ya kamata mu nan ba. Ko Ko ba haka ba. Ko ya sa ba. Ko ba. Shi ne ai. Allah mun gane ki ne can maka ce ai ya kamata mu zo mu kai ka ce ba. Baba ta mu kuke gaisarwa.